muku bayani a kai. Da Allah ya yi ban gashi wanda ya tsinta ba ya mana mota ba a wurin da abin da ta dama ko ta magana kan mota ba da dinga fitar da zai raushi kayan sa rike kayan sa hannun sa ba da yin wurin da aure ce da kuma wurin ba da wanda ya fara zuciya da zuciya saboda ba mu da igiya ko wani zai yi igiya ya samu ya sa saboda shi ne za mu yi amfani a wurin da ba ku wani gudu ko wani da ba ku don gudun gwamnati za mu yi sai da ba amma idan da kuma wannan abin kun samu igiya kun sa ba suka sha wahala tafiya ta bakai kuma sai a yi kuma ne ya kamata ku yi ku da wannan nuna ku ba mu haɗin kai mu tsaya mu ba ku abin da za ku je ku ba mutanen ku da gudun mu gaurin da ya karfuna kwarai kuwa magana ta ta ba shi wacce ne ake jira amma kun ga kun ba na bai ba kuma mu tsaba ku ba kuma ku ba mu wani ba ba gaba ɗaya ba kuma tattalo mutane da iya kuma ne da gudu domin ya kamata yanzu idan mun ga idan ka kuma ake za mu raba riga za mu raba hula a tamfa za mu raba hijabi to me amfani idan mu zo muna raba abin ba zai yi kuma saboda ku yi hakuri kati ma kenan ana wasan balantana wannan abin idan ka ba da takardarka ka koma ka zauna kana zaune za a ce waye mai sunawa ne a ba shi kayan sai amma kuma kuna ta yin turo ne ya mara amfani ai ba za ni haka in dari ka kawo mutane za a ba katin mutum dari ka ba su kowa ya sa hankacinsa ya nuna soyayya abin da yake so ba wai magana a zo a ta wani abin da ba ana ta wani abin bai kamata a ce hukumar lida da mataimakai ba kuna irin wannan abin yanzu idan da ku hakuri minti nawa mun yi mun sallama kowa ya tafi amma kun zo kuna ta wannan rabar ai bai yi saboda haka ku yi hakuri ku zauna kowa ya ba takardarsa wanda ya ba wa takardarsa da farko kada ya tunani ya ba wa takardarsa tana ƙasa daga ƙasan za mu fara kira har biyu sama saboda kawai ku hakuri mu gaskiya muke yi muna siyasa irin tamu ta mutanen jihar Kano ba magana cuta ba cutarwa in Allah duk wanda ya bada abin an ba ma za mu ba mu ta hakinsa saboda haka Allah ya mana jagora Allah ya wuce mana gaba wanda duk bai ba takardarsa ba ya tsaya gindin mota to takardarsa wallahi ƙarfi za ta koma saboda ku yi hakuri ku ba mu haɗa kai kowa ya kawo takardarsa yawa abin da muke bukata kenan yawa ku yi a hankali mu haɗa takardun kowa ku zo mu baya kowa ya ba wuri ya zauna wanda ya ba mu ya samu wuri ya zauna yawa abin da muke kowa ya samu inuwa kowa za mu bashi abin da muka rubuta an sha yawa ɗan tsaya ku daina ce ku bari a shirya abu zai daidai ku dan jira mu kana duk wanda ya takarda su na wuri zai bincika mun ba masu bincika a bincika na kowa a bashi kuma kowa ya tsaya ya ba hankali duk wani wanda ba fasin ne zai nemi igiya ya saya a wurin iyamurai sai inda ake fotokofin nan ku ana sai da igiya sai ku je ku saya ku samu ku sa ku tafi da kaya ku alhamdulillah sai an ji mu an shi fati a shi a duduba takardu a kira